Jama'a assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanmu da sake haduwa a wannan bidiyo namu. A yau ma mun sake shigo muku da wani sabon platform ne wanda da ka samu kuɗi da shi sosai da sosai ba da wasa ba. To kafin nan mu je don ganin wannan bidiyo da Allah muna roƙonka idan baka danna mana alamar subscribe ba ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar karra ta hakan da zarar mu ɗora sabon bidiyo za mu sanar da kai. Idan wannan bidiyo ya burge ka ka danna mana alamar like. To bari mu je don ganin cikin wannan platform din. Zan bar maka link din wannan platform a description, ni kuma bari mu je browser nan ka danna naka link zai kai ka zuwa browser ka sai ka register. To bari mu je don ganin cikin wannan platform din. To ga yanda cikin wannan platform din yake, to ga yanda tsarin cikin sa yake, yanda za ka yi register, nan za ka sa number wayanka, nan za ka sa passport, nan za ka maimaita shi, a nan kuma za ka sa captcha code, wato ma'ana wannan code inda yake a gefen nan. To mu bari mu fara cikewa. To bari mu fara sa number wayan mu a nan kamar yadda kuke gani. Bari mu fara sa yawa, to in ka zo cikewa kar ka sa zero farko, ba zero farko. To kun ga yadda muka sa nan ba zero farko, bari mu sa passport din mu. Bari mu yi confirm dinta. Yawa mun confirm, bari mu sa wannan captcha code din. To idan ka zo sa captcha code din nan ka lura inda small letter suka baka sai ka sa, inda big letter suka baka don in kai kuskura suna maka ba daidai ba. To bari mu cike namu big R. Yawa to bari mu danna submit. Kun ga mun kammala namu. Yau to kun ga account page namu yace mu yi login. To bari mu yi login na account namu. Ba zero farko, I'm sorry. Bari mu sa passport din mu. Bari mu sa wannan captcha code din. Kun ga mu namu da big letter suka ba mu. To bari mu danna login. Kun ga za shiga da mu lafiya lau cikin account din mu. To yanzu bari mu fara nuna muku yadda za ka yi ka samu kuɗi a cikin wannan platform din. Za ka zo nan ne inda bari nuna muku. Yawa kun ga nan za ka sa naira 3000, za ka samu total profit naka da ka samu naira 12600. za ka yi 60 days, wato ma'ana wata biyu kenan. Nan kuma da ka sa 5000, a 60 days za ka samu total profit naka za ka samu 24,000 cip. To ga tsare-tsaren da kun ga suna kasan nan, ga wanda za ka sa naira 30,000 ka samu naira 180,000, ga sunan dai daban-daban dai. Sai ka samu yanzu bar muku example akan naira 3,000, wato ma'ana wannan bar muku example akan shi wannan kenan. To za ka fara da danna kan shaka ne, bari yana sacin, bari shigar da mu. Sai ka danna buy, yana sacin. Yauwa to kun ga shigo da mu wannan fuskar. Sai ka copy account number ka. To za ku kalla a nan gurin ga shi ya nuna mana ga account number mu nan, ga bank name namu nan, ga account name. Za ku kalla bank name ya nuna mana touch pay, shine bank name namu, ga account number namu kenan mu, ga account name kuma bring smart unlimited shine account name. Sai ka je cikin app naka ka yi transfer, sai ka zo ka zanna I have made the payment. Idan ka danna shikenan za ka yi register wannan website lafiya lau. To bari mu je mu nuna muku da za ka samu kuɗi kuma ta harkar referral. Za ka dawo ne ka fara danna inda ka sa mi din na kasa, gashi na filin yayi duhu. Bari mu nuna muku nan inda ka sa mi. To za ka danna mi ne zai shigar da kai. Yawa to kun kalla ga yanda cikin inda za ka saita information naka yake. Za ka shiga inda aka sa bank card, gashi nan sai ka shiga don ka sa bank information naka. Number 1 nan sai ka sa full sunanka,
full sunanka ake so, sunan bankinka, sai ka sa account number ka a nan gurin. To kun ga mun sa namu, sai ka dawo ka zaɓi bankinka a nan. Yau mun zaɓi Union Bank of Nigeria, sai ka sa email address naka. Yauwa mun sa email na, bari mu danna submit. Kun ga wannan mana success, sai ka fita. Yauwa to ga nan referral kuma zaka iya gayyato abokinka wanda idan ya sa kuɗi shi ma zaka samu commission. To ta haka ne zaka tara kuɗi a wannan platform din. To mun gode sosai a nan bidiyon namu ya dakata. Bari sai Allah ya haɗa mu a bidiyon namu na gaba. Muna sake tatar da kai idan baka danna mana alamar subscribe, sai ka danna mana alamar karrawa. Ta hakan da zarar mu ɗora sa bidiyo za mu sanar da kai. Idan wannan bidiyo din ya burge ka, ka danna mana alamar liking. Kar ka manta na ajiye maka link ɗinka, yana a description ne. Mun gode sosai.